jinjirayen da aka samu. An dai same shi. Kai jinjirayen ba magana. Bayan nawa aka samu? Ta shekarar na yi da ya yi. Ta tukuna. Wannan mata da kan magana ka. Ina ga wancan ne gidan sama. Ina ga har ajiye mana yara ya kai guda biyu. To ana neman 20 kan nan da karshen watan nan kuma kana zuwa kana cewa ba. A to jinjirayen an samu 20 yara an samu. To nan to a takwas ne. To mu je dai. Babu damuwa. Yanzu a san me gida na wannan taurin kai ne da shi na rasa kuma da gida na rasa wani irin mutum ne wannan Allah wallahi na rasa wani irin mutum ne wannan bana za a ci jinjiraye kaman gyada gaba haka kudi yake ba ba karamin kudi aka Umar buro ba ai ina gama ne ba nan nan ne a to ka gani ba ta sani ba ba ai ka shiga ciki ba ai gidan matan aure ai za shiga zo mu shiga duk wanda muka samu wallahi kowa aka samu sai an dauke to kai ba wanda ba za a dauka ba amma ba wannan gidan bane kace mun kana haya a ciki a na da ne fa mu je ne duk wanda aka samu kawai a to ni ina man na ga mai ni na baka aiki an ban aiki na baka aiki matsala ce da man bana so Allah a to shikenan aji mu ina ga ma bana san matsala to kai an idan ka san masu da da sun sa mana ido a kuwa Allah Suleiman me faru kai wannan balkina ne fa me wallahi ata اللهم اغفر لنا خطايانا wallahi balkina ne wannan balki baban kin biyo ya a kama shi ai jaki ni girma da yawa mutane bara a tana kama kina mutane bara a tana kama Hehehehe